gidan Ɗandola TV. Gidan ma ba kofa. Sai da wai kuma shi kan uwa. Salamu alaikum wa alaikum salam. Salamu alaikum wa alaikum salam. Kaji. Ka zo kuma gida ka dinga sallama. Amma gidan Anna. Salamu alaikum wa alaikum salam. Ashe gina mutane. Amma ka ake yi. Kai da bayi da abin da ake a rayuwa, ai hakuri ake yi. Idan aka ce a wannan barakar iyali, dole baka hakuri da iyalinka, kai tsaban ka da iyalinka lafiya lau. Wai bayi ka zo. Amma wani ai ba ne ba. San da zuwa. Ya gajiya? Lafiya kalau. Ya gari aiki? Lafiya kalau. Ke ma nan ke? Da Allah ki taimake ni. Nan gidan ne mata sai duwaye take. To ai ni ne. Au keke? Ni ne. Kan uba. Fallomi. Amma yanzu baiwa Allah tsakaninki da Allah ki tana zaki mutu zaki kuma wurin Allah ki ɗauko hijabinki ki baro gidan sanna ta aure ki dawo gidanku ki ƙara min babanki matsala problem compulsory apartment duk ki ƙara min a cikin gida. Ka san me yasa na dawo gida? A'a. Ba ci, ba sha, ba kula da lafiya, ba sutura ba dole in dawo gida ba. Kan uba. Amma sai duwa yi muku dan iska ne. Duk abubuwan da ke gama shi bai ji ba. Yan sai duwa yi ba zai bayan neman ƴaƴan barke ba ko? Neman mata? Ya to ba baki ne dai kuce amma magana gaskiya ni ba munafiki bane. Sai duwa yi a bangaren neman mata shine katin farko. Dan sai duwa yi ina jin wa'anda yake nema ina jin kusan wani mata tara ne. Akwai ɗaya an gogo Atika akwai ɗaya da wanau Asma'u akwai ɗaya ga sunan dai bace sai da wayi ka daure ka dinga inganta rayuwarka ka daina kiyayar matan barki amma da dan banza da shi wallahi har zuwa kofar gidana yi islamar ni cewa yake dan dolo yarinyar nan ta ci amana ta cuce ni magana auren nan shi ya gaji kullum ya ce wai rannan ma kin dauki wuka kin samu shi a makogoro zakin kashi sau da haka zan baki shawara ki ga mahaifinki akan cewa ni a matsayina na dan wurin kawun sai du'ayi na zo nan gidan na ce kar a bari ki koma shi dan sai du'ayi mai wadari ne macuci ne maha'inci ne mazambaci ne Zai zo ya same ni. kake koma Zai zo ya same ni. in kin koma ki ba kanki Zai zo ya same ni. in kin koma Na je me. wallahi ga kiran kamar Zai zo ya same ni. ga kiran kamar ya kuwa alhamdulillah Allah ya taimake ni yanzu yarinya nan a hana ta in biyo labi ni kuma in turke a bani yarinyar nan billahi ladi ba wani magana zuwa yawo in dinga maka mata abinci ta koma na jahur billahi amma sai duwayi banda abinka ga kan shege tsawon da kasan alkuki zan kala ba no lissafi ba experiment andalo nam to idan kaje me za ka gaya mishi a'a kawai na zo ba kowa gidan amma shi yazo kuma na manta ban gaya wa yarinyar nan cewa kar ta gaya mishi na zo ke salamu alaikum salamu alaikum Amin wa alaikum salam. dala yaki zo dala zo nan zo dan bai wala Na'am. magana ta Allah magana ta gaskiya wannan magana na gaya miki magana ne a bisa sirri kar bawan Allah nan ya zo ki kwashe ki gaya mishi da ke munafiki ni gaskiya kawai na faɗi ko ba ka bane yawa amma in kin ga yana ra'ayin ki koma amma ne na gaya miki dan wallahi ina gaya miki gaba yake da ina jin in kin koma ki bi dare ki murda miki wuya Gashi duk na bi na yi jeme. daki Duk na yi jeme na fita ya ci na zai zo ya same ni. na taimake ni ta gane ni kun ba mai gane ni alƙur'an Yawwa,
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ai na ji sallaman ka. Ka zo gidanmu ka cinin mutunci ne? Cin mutunci kuma? Har gida za ka biyo ni har gaban iyaye na ka cinin mutunci. Duk abin da kake yi na sani duk an gaya min. Ban gane kina min magana a kulle ba. Duk abin da kake an zo har gida an gaya min wallahi munafiki. Manomin mata. Mata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni nike neman mata, ni kike ma wannan zargi? Dan uwanka ya zo ya gaya min. Ni fa ban da dan uwa. Ban da wani dan uwa ta sai mutu. Kana da dan uwa mana. Me wanda yake sa jan riga da baki hakan nan ba dan uwanka bane? Ba tare kuka zo daura aure na da shi ba, ai dan uwanka ne. To. Dan dolo kenan. Kwarai. Babu komai. Wannan abin da aka zo aka wani mai dan hula haka ta dan yi kamar kunnen tinki haka ko? Ko? Manemin mata, kan matan garin nan ka karaɗe su. Ka bani duk jeme. Duk ya zo ya gaya min duk abin da kake yi. Ina kike? Ya mana bebi na, haba bebi na su na. Rabu na, haba rabu na. Har akwai wani abu da za a zo a faɗa maki sai da wa'in ki yayi. Ki kasa hakuri ki kasa dandewa. Ko sai da wa'in ki yayi wani abu wanda ba daidai ba idan ya kamata ki mun faɗa in gyara. To balantana kuma ba halina ba. Shi dan dodo ai baya bukatar ga mun zo na lafiya da ni da ke ba ma ni da ke ba duk garin da bai sai kowa zo na lafiya. Har gida zo ce kan ne daba bai bari na koma. Dan dola? Amma baban bai zo bai san magana ba dai ko? Bai da daga kasuwa. To wannan magana ba a yi ta ba. Kuma ni ba halaye na bane kuma da halaye na ne da tunakin sani. Ki yi hakuri kin san lokacin da ne wannan tafiya na tafi neman kuɗi. Wannan canjin da ya shigo na rayuwa da ya addabi kowa shine babban matsalar mu wallahi wannan mashin zaka hau ko mota zaka hau shin ko abinci kaje zaka siya ka ci a bakin titi sai ka samu matsala gurin sababbin kuɗi. Abin da nake kira da ke ki yi hakuri motar ma da zan hau daga nan garin daga wannan gari tudun malam mamman daga can zuwa tudun mutsiriya nan zuwa kubau kin da kuɗin da kashe zaki mamaki yanzu account ɗina babu ko kwabo ko da account ɗin ma bai da zai ka cire kuɗi ba sabon babu tsoho baby ki hakuri hatsarin ba da ba ne sun zo maki da ke wajen gaggawa da zo da ganki ni da nake da ke me zan yi da wasu ƴan matan bariki ko wasu ƴan matan banza a waje ga ki fara kyakkyawa nunanniya ke kwantar da hankalin ki Allah wannan ki yi haƙuri wannan abin ya wuce na gode kuma a gani mutan gidan ki yi haƙuri ki dawo ɗaki insha Allah ba la ƙare wannan zuwa annabi ba zo yaki ai ba kya tafi haka ba ai kai wallahi kin ga na bar ma dan canjin a jaka da ba 200 ne ya rage a inda mashin to ba komai in na zo sai mu wuce gidan gaba daya yawwa ni dan dolo ni dan dolo ni ka zo ka sami matata ka faɗa mata ni ina neman mata ni dan dolo wallahi ido na idan dan dolo sai ya rena kuransa wallahi bari in gani gurin hannu mai shayi zan je ko gurin amini mai shayi na san inda zan je shi da kuɗinka ana yi maka dariya wanda bai dai kuɗin bai tsira ba kai billahi ladi ka ci kuɗinka shinkafa da miyan ngame shinkafa da miyan ngame shinkafa da miyan ngame shinkafa da miyan kai yawwa ka san dai ni ka san kuma ni wane ne ko bari in gama gyarawa amma kaga irin wannan ba kyau kai ka samu mutum zai me haka kawo abinci me haka me haka ne ka saki abincin da me haka bari faɗa ma wani abu da ya sa nake so in maka rashin mutunci ka tuna gidan su matata saki abincin da kuma na shi waye za ka saki ka tuna gidan su matata ka tuna ko to ai na san me kai wayo Allah dan girman Allah dai dan dolo na'am
wani shege na mai wani shege ne ake gida su matata a da na zo muka yi na je magana sulhu ne to wallahi kallahi kudi ne na sha baka wahala wallahi kam yan dolo ye wani shege ne ake gida su matata wani shege ne ce a ce shiga mata ba tambaye ni ba na mai na je na sulhu na je au headway ba kyau wannan ba kyau sulhu ka je ye sulhu na je ni da wa ye ni da wa ye wa ya aike ka kada mutum yana jin yunwa wallahi ba ji ba gari ba ji mutum jin yunwa ba ji ba gari sai ba dan dolo na'am dan dolo ye magana da biyu na'am da kaje ka samu matan na ye ka same ta da na je sai aka ce min ta je makota shi kuma babanta na zuwa shi kuma babanta aka ce min ya je ya yi masallaci to shi ne sai na tsaya na jira ban ganta ba kuma bata zo ba shi ma bai dawo ba to shi ne sai ni ma na je can na gane duk wani abu da kuke faɗa na gane amma yau ana kuma shinkafa ta akwai wani abu ya dabe guda ɗaya zuwa biyu ye ka san ni ba cika yin aiki a garin nan an dolo na ba fara dukan ba ye ba fara dukan ba amma kuma ka samu kama aiko ba fara ma rashin mutuncin ba ai yanzu na fara wallahi an dolo na magana ta biyu wani shege ne ji gaya matata ya ce mata wai ni ina neman karuwai to da shege ne wayo hada nama wayo shiga mata hada nama hada nama wallahi shinkafa farashin kwano ya yi sama nama kasuwa ba ya samuwa kuɗi kuma ya yanke don girman Allah na komi ba saboda ye ina ɗan nono wani abin da na haramta mashi ye ai wani shirki ne ke ce mata ta nina neman karfi bai ni ta gaya ma haka to wallahi munafiki bai yi daɗi ba wata ashe duk abin da kake yi kana kallon abin da nake a gidana ni ban sa maka ido ba kai ka zo ka sa min ido kana so ka kashe min aure ni ta gaya maka haka shi ne kaje ka sa mata ta ni ina zuwa neman mata ina barin mata ta a cikin gida ala tsine Ariya nake ba kenan ka je ko baka je ba bai ni eh yaushe ne aka ce ka je gidan su mata ta ko baka je ba yaushe ne shekaran jiya shekaran jiya na ce maka na je na tambaya na ce babansu ne ce za a kai mishi kwano kasuwa to shi ne na je tambaya na ce babansu na yana nan aka ce babansu baya nan na tambaya na ce to dakata da Allah da Allah ya nan ba nan ya kamata in daga ka miƙe ne akwai